daga cikin haɗurran shine yana jan mutuwar azzakari ga ɗa namiji, yana janyo wa mace ciwo na ɗebewar sha'awa, ta daina sha'awar ɗa namiji nan gaba. Daga ciki yana jawa mace zubewar gashi, hakan nan sai a ga gashinta yana zubewa. Daga ciki yana jan kwarkwata, duk tsabtaka sai a ga gashinka yana kwarkwata saboda kana istimna'i. To sa'an nan kuma yana haifarwa da ɗan adam bakara, shine rashin haihuwa. Nan gaba ki zo ki auren kuma sai ki zan baki haihuwa. Waɗannan suna daga cikin kaɗan na daga side effects. Na farko tambayar da ya amsa shine cewa istimta'i, yin wasa da al'aura don a ji daɗi ko har wani abu ya fita a jikin ɗan adam saboda dalilin jin daɗi, wannan haramun ne. Sai ya ce amma akwai halayen da yake iya faruwa idan mutum ya yi a bashi uzuri, amma cewa haramun ne ce wannan shine al'asulu, cewa haramun ne. Don me dalili? Don Allah ya bayyana hanyoyin da shari'a ta amince a ji daɗi ta shari'a, amma bai kira istimta'i ba. Amma akwai bukata kala biyu, akwai haja diniya da haja badaniya da ke sa a yi wa mutum uzuri. Haja diniya wasu kuma su ce darura diniya, wato larura ta addini, shine mutum ya kai matakin da in har bai yi istimta'in ba, bukatuwar da yake da shi bai da halin aure za ta kai shi zuwa ga zina. A nan sai ya ce to ya halatta ya istimta'i matukar yin nasa zai hana shi yin zina. Har waɗansu mazaje ma mutum da matarsa ta aure amma zai je ya ɗauki hannunsa ya biya bukatunsa da shi. Ɗaya daga cikin abin da wannan masturbation ɗin yake haifarwa, yana haifar da ciwon taɓuwa. Sukan samu matsalolin da wallahi sukan ga likitocin mahaukata a kansa. Yana da wahala wadda ke irin wannan biyan bukatunsa ta wannan hanyar ƙarshe ya iya zama da mata.